Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Ci gaban Lubiya Failush kashi na 24. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Mami, na je school, zan yi latti sai na dawo. Tana gama faɗar hakan bata jira cewar mamin ba, ta fice abinta. A parking space ta same shi yana magana da Captain Sahib. Tana zuwa ta shige jikin shi ta hanyar kwanciya saman kirjin shi. Tana sakalo wuyan shi, juyowa ya shafa kanta tare da ɗage mata gira ɗaya. Aiko ta saki murmushi tana ƙara shigewa jikin shi. Bai ce komai ba sai umarnin da ya ba wa Captain Sahib ɗin kan abin da ya saka shi, kana ya ja hannunta ya saka a mota. Shi ma ya shiga mazaunin direba, ya ja suka bar gidan su kaɗai ba tare da yaran shi ba. Da kallo Captain Sahib ya bi motar har ta ɓacewa ganin shi. Dafa shi ya ji an yi, ko da ya juya ya ga Captain Usman ne ke masa dariya cikin barkwanci ya ce, Captain ya dai, wannan kallon fa, ko baka taɓa ganin oga ya yi driving ba ne. Ya sauke numfashi kafin ya ce, ba haka ba ne Usman, kawai ina mamakin yadda aka yi wannan abin ya faru. Wai dama ashe wannan yarinyar kanwar oga ce ba su sani ba daga ita har shi? Kasa manta dramar da aka yi da ita a Silaja, wallahi Usman. Wallahi kanwar ce, shi ma a lokacin bai gane ta ba. Shi ne ya kawo wannan damuwar, kuma ai ba ma kanwar kaɗai ba, matar shi ce fa. Cewar Kaftin Usman, ido Kaftin Sahib ya waro cikin mugun mamaki ya ce, matar shi dai, yaushe aka yi auren to? Ni ma dai ban sani ba. Amma haka auta Faiz ya gaya mu. Tabdijan, ka ce madam ce, gaske na ga wannan shigewar da ta yi wa oga ta yi yawa, kuma shi ma yana biye ta. Amma fa kam wannan ta yi wa oga karama, sai dai ya yi renanta. Dariya Kaftin Usman ya cikin neman magana ya ce to bara idan ya zo ka tambaye shi miji. Duka Kaftin Sahib ya kai masa a cikin sauri ya goce yana dariya. Tunda suka ɗauki hanya take makale a jikin shi tamkar wata mage har suka ƙarasa school ɗin. Malam, ni ka bani rigar ka na tafi da shi ciki. Riga kuma mai lusha? Ya tambaya yana ɗan waro manyan idanuwan shi. Mana, ai idan ka tafi ba zan ƙara jin ƙamshin jikinka ba, shine nake so ka bani ita kaji. Ta faɗa cike da taɓara, shiru yana kallanta cike da nazari, amma Sam ya kasa fahimtar komai. Hakan yasa ya shiga cire rigar jikin shi kawai domin ya bata ya huta. Dama ƙananan kaya ne a jikin shi, ni dai ba wannan ba, ta ciki nake so. O ya rabbi, ya faɗa kafin ya ajiye ta sama ya cire mata yadda take so ya bata. Baki ta washe bayan ta karɓi rigar ta rungume ta cike da shauki tamkar shi ta runguma. Tana lumshe lulu Isis ɗinta kafin ta buɗe tana sakin murmushi ta ce, Karka daɗe please Lion kaji. Martanin murmushi ya maida mata wanda ya kusa zautar da ita, kafin ya jinjina kanshi alamar ba zai daɗe ba kamar yadda ta ce. Ajiyar zuciya ta sauke, kana ta buɗe motar ta fice, shi kuma ya tada motar zai bar wurin, amma hango ta tsaye da tana kallon shi bata wuce ba, ya sa shi tsayawa tare da juyowa ya dawo kusanta. Gilas ɗin motar ya saukar sai kuma ya ga duk hakan bai mishi ba, kawai sai ya ɓalla murfin ya fito cikin takun shi na ƙarfaffan namiji kuma mai kilas ya nufe ta. What happened my bigger sweet? Nothing my lion, ta faɗa tana ƙaƙaro murmushi, ido ya zuba mata na ɗan daƙiƙu kamin ya saka hannu yana janyo ta jikin shi. Aiko kamar jira take ta ƙwaƙumin shi sosai tana sauke numfashi. Shi ma limshi rikitattun idanuwan shi yana shafa bayanta. Kusan minti 2 suna haka mutane sai kallon su suke cike da burgewa domin da yawa kallon ya da kanwa suke musu. Please ki je ki samu lecture ɗinki kin ji? Da kin gama zan zo mu koma gida na baki bebin ki fara, kina so ko? Cikin sauri ta shiga ɗaga mishi kanta tana murmushi domin har wani yar ta ji a jikinta. Shi ma murmushi yana ɗage gira ɗaya tare da limshe idanun shi, ya ƙara buɗewa yana tsotsar red lips ɗin shi ya ce, ita ma har ta buƙaci ganin ki Malish, kin ji yadda take neman ki kuwa? Ya faɗa yana wani taunar lips ɗin shi, dariya Failusha ta saka kana ta ce, Allah malam ina son mugun naga, sai kuma ta yi shiru, ki gami. Ya tambaya cike da kulawa, murmushi ta ƙara saki kana ta ce, a'a bara sai ka dawo sai na gaya ma, bai. Ta faɗa tana manna mishi kiss a kirji, domin ya yi mata tsayi sosai, tare da juyawa cikin sauri ta bi hanyar hall ɗinsu. Murmushin gefen baki shi mai yana shafa kwantacciyar sumar fuskar shi, kafin ya juya ya shiga motar shi ya bar makarantar.
Su Failusha kan ba su fito ba sai karfe 11. Suna fitowa suka samu wani wuri suka zauna inda ba hayaniya. Ita da wasu 'yan mata, domin ita sam duk da iskar da ke kaɗawa warinta take ji, shi yasa ta toshe hancinta da rigar layon ɗinta tana shaƙa. Sai dai sam ba ta yi mata yadda take so ba, domin ta fi jin daɗin ƙamshin jikin layon ɗinta. Suna nan zaune suna jira 12 ta yi, suka ƙara shiga kawai sai ta ga motoci kusan 3 sun yi fakin a gabansu. Sojan da ke ciki ne ya fito zuwa gabanta, ya tsaya kafin ya ce, "Assalamu alaikum, madam, oga ya ce ki zo." A hankali Failusha ta ɗago ta dube shi sai kuma ta kalli motocin, duk da cewar su ne na Lieutenant Musayyar, amma babu wanda yake cikinsu. Sai dai kuma ɗaukin ganin shi ya hana ta bawa tunanin muhimmanci. Hakan yasa ta miƙe kawai ta nufin motar da aka buɗe mata. Ta baya ta shiga, kafin ta rufe motar ta jiyo domin ta ga layon ɗinta. Amma mai tana juyowa ana fesa mata wani abu a fuska, kafin ta yi wani yunkurin kawai ta baje a wurin sumammiya. Su kuwa suka ja motocinsu suka bar makarantar. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki, to ku garje, domin ga haɗin buzaye na musamman. Domin matan sunna, idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takaddarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair, gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kuwa, maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa, ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah, idan kika yi amfani da maganinmu, to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa, ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri, wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 070-309-2176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki, to ku garje, domin ga haɗin buzaye na musamman. Domin matan sunna, idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takaddarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair, gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kuwa, maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa, ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah, idan kika yi amfani da maganinmu, to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa, ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri, wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 070-309-2176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Misalin karfe 1 daidai, motar Lieutenant Musayyar ta shigo school ɗin. Bayan ya yi fakin, ya fiddo wayar shi yana kiranta, amma ba ta shiga, wayar a kashe. Sosai ya yi mamaki, domin tun lokacin da ya bata waya ba ta taɓa kashe wayar ta ba. Ko da kuwa ba ta da lafiya ne, sai yanzu da ta san zai kira ta idan ya zo za ta kashe, ya tambayi kanshi. Kafin ya rufe motar kawai ya nufi ofis ɗin shugaban makarantar. Bayan sun gaisa, ya ce masa yana so a kira masa ƙanwarsa ne, sunanta Failusha Mahabub Shatima. To shi ke na yallaɓai, bari a nemo ta, level nawa take? 1 tana karantar gynecologist ne. So shi kenan yanzu za ta zo insha Allah. Cewar shugaban makarantar yana ficewa daga ofis din. Kusan minti 20 sai gashi ya dawo yana faɗar, sorry yallaɓai,
Na barka kana jira, wallahi ƙawayenta sun ce tun 11 ta bar makarantar nan domin wasu sojoji ne suka zo ɗaukar ta. Wata irin ɗagowa Lieutenant Musayyir yana kallon shugaban makaranta a razane jin an ce sojoji suka zo ɗaukar ta. To su waye? Ya tambayi kanshi kafin ya ce sojoji kuma? To waye ke da zarrayi min wannan kutsa? General Mutallam ne kawai zai iya hakan. Ya shiga cikin lamarin ahalina ba tare da sani na ba kuma da kyakkyawar manufa. Ya ƙara bawa kamshi wannan amsar kafin ya zaro wayar shi kawai ya shiga kiran mami. Domin inda a ce wani kawai aka ce ya ɗauke ta ba zai tada hankalin shi ba domin ya san duka ƙannin shi za su iya zuwa ɗaukar ta ko da bai sani ba. Amma sojoji to da wace manufar? Yana cikin wannan tunanin ya ji mami ta ɗaga wayar. Bai ko bari ta yi magana ba ya ce mami Lusha ta dawo gida? A'a babana ba tare kuka fita ba? Kit ya kashe wayar Dr. Nur ya kira ya tambaye shi ko shi ne ya ɗauko ta daga school ɗin. Shi ma Nur ya ce ba shi ba ne. Haka ma Fawwan, Mahir, Auta, Faiz kowanne sai da ya kira amma suna shida masa ba su suka ɗauke ta ba. Tashin hankali kenan wanda ba a saka maka rana. Wata irin zaburaye tare da fatali da tebul ɗin da ke gaban shugaban makarantar. No, impossible wallahi, waye yake da wannan ƙarfin gwiwar na ɗaukar min mata ba tare da sani na ba. Da wace manufar aka ɗauke ta? Sata ba? No, matar Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima. Ta fi ƙarfin sata wallahi, ko ahalin Shattima sun fi ƙarfin sata wallahi. Balle ƙanwata kuma matata, no, ya faɗa da azabar ƙarfi yana naushin iska. A take jikin shugaban makarantar ya ɗauki karkarwa cikin mugun tsoro da tashin hankali. A ran shi sai faman addu'a yake duk wanda ta zo bakin shi ganin yadda wannan gabjejin sojin ya burkice musu lokaci ɗaya. A take aka cika ofis ɗin shugaban makarantar da duka malamai ana jimami. Ɗalibai kuwa duk suna can ba san me ke faruwa ba sai tsiraru daga cikinsu. Waya ya zaro daga cikin aljihun wandon shi, ‘yar ƙarama domin ba da ita yake amfani ba. Kunna ta ɗauki ƙara kafin ya maida ta aljihun wandon shi. Aiko ba abu minti 3 ba da kunna ta suka ji jiniyar manyan motocin sojojin Iran irin na yaƙi ɗin nan. Ta karaɗe illahirin makarantar. Kafin su yi wani motsin kawai suka ga motocin na shigowa cikin makarantar cike da azababban gudu tamkar za su tsaga gasa. Suna gama shigowa suka shiga durgowa da bindigoginsu cikin hanzari tamkar waɗanda za su yaƙi. Haka wasu daga ciki suka nufi ofis ɗin shugaban makarantar domin a nan location ke nuna musu Lieutenant Musayyir yake. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi wa makarantar ƙawanya. Shugaban makarantar da sauran malamai suna ganin wannan kwaratan sojojin masu kama da samudawan farko domin kuwa tamkar waɗanda ba sa ji kuma ba sa gani haka suke. In dai ka sake ka shiga hannunsu to ka kaɗe domin sai dai uwarka ta haifi wani. Ai a take jiki ya ƙara ɗaukar rawa, masu kuka na yi, masu sakin gudawa a jikinsu na yi, domin ba wanda cikinsa bai hautsi ne ba a cikinsu. Haƙuri suke son bashi amma babu dama domin ko ba da haƙurin rahama ce. Sauran ɗalibai kuwa suna can labari ya riske su har da ƙanwar Anti Marwa wato Maiha. Aiko ta rushe da kuka tana tsinewa wanda suka ɗauke Failusha. Domin ko fitowa a tare suka fito abin da ya raba su kamshin turaren Maiha san bai yi wa Failusha ba, shi yasa ta koma can nesa da su inda ba za ta ji shi ba. Ashe rabon a sace ta ne. Tana nan tana kukanta aka zo kiransu domin Lieutenant Musayyir cewa ya duka a kira mishi 'yan department ɗinsu. Haka aka taso su a gaba aka kai masa su. Kallo ɗaya ya yi musu ya ɗauke kanshi kafin ya yi magana. Wata daga cikin ƙawayensu ta ce, wallahi Allah ni ban ganta ba tunda aka fito fefar farko. A tare da Maiha suka fito, da sauri ya kalle su na sansanin wace Maiha, sai dai ba su gane yaren nashi ba, domin ‘yan muskilancin sun motsa, babu ba a san magana idan kuma ka kawo wargi kaga tsantsagaryar rashin ‘yan, ganin ta ƙi magana ne yasa ya rinsa idan shi kawai. Aiko wani soja ya zubga mata mugun mari sai da ta wuntsula kafin ya ce, Who is Maiha? Ya faɗa cikin tsawa mai aman sauti sai da ofis ɗin ya ɗauka baki ɗaya. Ihu wannan yarinyar ta saki tare da fitsari lokaci ɗaya tana nuna Maiha. Ai kowa ya mai da kallon shi gare ta. Maiha kan gabaki ɗaya ta rikice in ban da kirma babu abin da jikinta ke. Cikin tashin hankali ta ce, wallahi Allah ya Shatima tare da ita muka fito. Sai dai mun rabu saboda kamshin turare na ne bai mata ba. Ta ce zuciyar ta ke tashi, ita kamshin jikin yayanta kawai take son ji. Shi yasa ta yi nesa da ni, ta je ta zauna tare da fidda wata riga tana shaƙa. Ni kuma da na ga haka sai kawai na yi dariya na tafi abina, domin wallahi ni ban yi tunanin wani abun ba, ni na ɗauka kawai tsokana na ne take yi. Ta ƙarasa zancen tana rushewa da matsanancin kuka.
Ido ya Shatima ya rintse da ƙarfi saboda kalaman Maiha sun yi bala'in ƙara zafafa masa rai, domin tun da ta faɗi sunan shi ta faɗi wannan zancen tabbas sun yi hakan da ita, domin daga shi sai ita suka san hakan. Ko su mami ba su san tana son ƙamshin jikinsa ba, to yanzu da suka ɗauke ta ina za su sama mata ƙamshin jikin nashi da take so. Ya tambayi brain ɗin shi tambayar kuma da ba ta da amsa. Oh God, ya faɗa a hasale yana ɗaukar iska, kafin ya kalli yaran nashi ya ce, You are the head of this school. Okay sir, suka haɗa baki wurin faɗa. Shi kuwa bai jira cewarsu ba ya fice daga ofis ɗin a hasale. Ai kuwa nan take wuri ya ƙara ruɗewa da koke-koke daga malaman har ɗaliban. Cikin tashin hankali da ruɗani, mota ya shiga tare da fusga a guje ya bar makarantar. Sai dai tashi na fita ta Dr. Nur da Mahir na shigowa lokaci ɗaya. Kuma suna gama shigowa wannan sojojin na rufe ƙofar gate ɗin makarantar gaba ɗaya. Suna yin fakin wannan sojojin suka zagaye motocinsu cikin tuhuma, da mamaki duk suke kallon sojojin kafin su buɗe motocinsu suka fito. Ai Maiha na ganin Nur ta sheko wurin shi tana faɗa, Ya Nur, wallahi ban san wanda suka sace ta ba, ni ma ban san za a sace ta ba, don Allah ka taimake mu. Ya isa Maiha, please ki min bayanin yadda zan fahimta. Ya faɗa cikin tashin hankali domin tun da suka fito sojojin suka ga tsantsar kama da mai gidansu a gun Yanur. Suka canje domin wasu daga cikinsu sun san ƙannan nashi a fikco. Wani malami ne ya shiga basu labarin duk abin da ya faru tun shigowar Lieutenant Musayyar, har labarin ɓatan Failusha da suka ji, domin san Maiha ta ƙi samun nutsuwa balle ta yi masa bayani. Habawa, ai tun kafin malamin ya gama bayanin shi, zufa ya fara wanke musu fuska ta ko'ina, domin sun san yau kam tashin hankali ya samu a gidansu. Saboda Lieutenant Musayyir bai iya ɓacin rai ba, idan ran shi ya ɓaci kuwa sai ta shafi kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai suke maimaitawa kafin Yanur ya koma mota cikin tashin hankali. Ya bi bayan yayin nashi, shi ma Mahir tashin motar ya shiga ya bi bayansu. Lieutenant Musayyir kai tsaye gida ya nufa, kafin ya isa ne ya kira Mutallab a waya ya gaya mishi ya ba da umarnin shige da fice a garin Abuja, a baza sojoji ta ko'ina domin an sace Angel ɗin shi. Tabdijan wata muguwar ashar Mutallab ya lailayo ya ɗora a sojojin da ke tsaye a wurin cikin ba da umarni. Ya gaya musu abin da yake bukatar a yi, aiko kafin ka ce me, tuni garin Abuja ya ruɗe da wannan sabon tashin hankalin da ya riske su a yau. Domin sojoji sun bazu ta kowane lungu da saƙo, ba a shiga kuma ba a fita, kana ko zirga-zirgar cikin gari da za ka yi an rinka binciken ka kenan tamkar wani ɓarawo. Yana isa gidan ya samu Mami da Hajiya Kaka jigum-jigum domin tuni labari ya riske su. Hajiya Kaka kam sai kuka take tana tsinewa ko suwaye suka sace Failusha. Mai sunan malam ya ake ciki ne ko an ganta ne? Cewar Hajiya Kaka tana ƙoƙarin miƙewa ta bi bayan shi. Ganin ko kallon su bai yi ba ya haura faɗin shi. Da sauri Mami ta riƙe ta tana faɗa, "Yi haƙuri mama, insha Allahu za a ganta. Kar ki bi shi a wannan halin da yake ciki, domin ba zai saurare ki ba, kin san halin shi." Haka Hajiya Kaka ta koma ta zauna ba tare da ta yi wata jayayya ba, domin ita kanta tana hango wutar bala'in da ke kwance a cikin ƙwayar idon shi. Shi kuwa bai ma san suna yi ba, bedroom ɗin shi ya wuce tare da buɗe wata ƙofa da ke jikin bangon ɗakin shi. Ya shiga, ɗaki ne mai ɗan girma a ciki wanda babu komai a cikin shi sai manyan kwamfutas da kujerun zama. Wata kwamfuta ya nufa tare da buɗe ta ya kunna, a take ya saka wasu numbers ya fara aiki cikin ƙwarewa. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci ya samu abin da yake so, location ɗin da contact ɗin Failusha ke aiki. Ido ya zuba wurin kafin ya ce, "What? Iyakan Nasarawa kuma?" Domin akan hanya da za ta sada ka da garin Nasarawa su ta yaga location ɗin. A zabure ya miƙe tare da buɗe wata durowa, ya ɗauko ƙananan bindiga guda biyu ya tura cikin aljihun bayan wandon shi, tare da ɗaukar waya ya kira Mutallab. Fitowa ya cikin tafiya ta ƙaƙƙarfan namijin zaki kuma mafarauci ya nufo General Palm tamkar zai tsaga ƙasa. Kallo ɗaya za ka mishi kasancewa ran shi a mugun ɓace yake. Ƙofar ficewa ya nufa cikin sauri. Mami ta ce, "Babana," cik ya tsaya daga tafiyar ba tare da ya fice ba, yana sauraron ta. Tasowa ta har ta zo kusan shi, kana ta ce, "Dan Allah babana, abu komai a hankali, kar ka yanke hukunci cikin fushi dan Allah. Ka je cikin aminci, Ubangiji Allah ya tsare ku ya kuma ba ku nasara, Allah ya bayyana dota duk inda ta shiga a duniyan nan." Amin ya Allah ya amsa da lift ɗin shi kafin ya juya ya riƙe hannun Mami kawai ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya juya ya fice daga gidan.
Motocin shi na fita layinsu, su kuwa nasu na shigowa layin su uku, Mutallab da zugar yaran shi, sai Mahir da Dr. Nur. Ganin ficewar Lieutenant Musayyir yasa duk suka mara wa motocin shi baya, inda suka ɗauki hanyar barin Abuja zuwa garin Nasarawa, inda location ke nuna masa contact ɗin Failusha. To, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba dai. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri, za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.